Blog TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allahu za mu nuna wata sabuwar hanya wacce za ka samu kyautar 150 MB a layinka a kowace rana. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyo. Kafin mu fara, zan ajiye link ɗin wannan application ɗin sannan da link ɗin file ɗin da zaka ɗauko domin yin amfani da shi a cikin wannan application ɗin domin samun kyautar data kowace rana. Wannan ita ce fuskar application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗinsa sai ka zo direct ka shige shi kamar haka. Kana shiga sai ka zo ka taɓa nan wajen, kana tabawa sai ka zo ka taba import setting, sai ka taba masa allow. Kana taba allow din nan zai kara kawo ka zuwa wajen da zaka je ka dauko wannan file din da na sa ka kai downloading ɗinsa, sai ka zo ka dora. Yanzu ta yaya zaka dora? Sai ka zo ka taba nan wajen, sai ka taba import setting din nan, kana tabawa zai nuno maka file manager ɗinka. Yana nuno maka sai ka zo ka zaɓi inda kai downloading ɗinsa. Ni ba Wayarka. Gashi nan na taɓa download, ina taɓawa gashi nan za ku ga file ɗin ne guda uku kamar yadda na ajiye muku link ɗinsu a description ɗin wannan bidiyo. Sai ka zo ka taɓa ital 5TNB ɗin nan STK, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa sai ka dawo nan ka danna OK, sannan sai ka taɓa wannan zagayayyen wajen jannan, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka ga ya zama kore a haka sai ka kunna datar ka dai. Kana kunnawa za ka ga a haka yana yin connecting da ka ga wani dan mukulli a saman wayarka, to shikenan wannan data ta samu. Daga nan zai fara yin nuni, yana tafiya har 50 MB din nan ta kare. To daman link din file guda uku na ajiye muku, daya na 50 MB, daya na 50 MB, daya ma na 50 MB. Kaga idan kai hada su ya zama 150 MB a rana kenan. So ta wannan hanya ce za ka samu kyautar data kullum a cikin layinka na Zen. Gashi nan ya yi connected, kana duba ƙasa za ka ga connected, sannan gashi nan za ka ga gudun datar ka, sannan nan kuma za ka ga speed din yanayin gudun data. To daga nan shikenan sai ka yi minimize, sai ka koma cikin browser ɗinka ko kuma abinda dai kake so ka yi, duk abinda za ka yi da wannan data za ta buɗe. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka nuna mana alamar like sannan ka taɓa alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da